Da sunan Ubangiji mai yarjan bukata na cikin littafi karayen jika ga umma na dan martabar musu da fakwar zo uban nana a bata ilimi dan girman sa sallalle. Allah ya raya kinanar sai ba yar mama, Allah ya raya kinanar sai ba yar baba. Dubin salati ilahu da karar dinkawa kuma hamudu manzan Allah ya sa kin ci sunan